shagarta da motar jirashe makara ko wasiya hau ko wasiya tashin hankali nake tamkar tsufa in na tino baya akwai yan uwa da makota na tarihi bai karya aka waye gare dukkan yau duniyar masu ba baya aka kai su kushewa kabari gidan da ba a masaya har yau ba wanda ya dawo da labarin me ya gani ganin ka ga wani yayi sakai tsoron Allah ka tuba rayuwa ba ta danwa kaji dan uwa bai dan ba kuma kyautata harkokin mai rayuwar mu ta zama ta yi haiba mu yi mai aka ce mai wanda kai ya hannun kakar da mu duba mai da'a gun mahalici mai iko kan ruhin kowa shagarta da motar jirashe makara ko wasiya kulli nafsin zayikatul mautu haka ayar ke izina samakar mu bari duniya ta rode goma dangina jin daɗin nan kalilan ne hadisin manzona sannan ga ayar suratun najmi na rasa kalbina kullum na alaiha fani komai zai zama babu a duniya wayabka wajahi rabbuka zul jalal wal ikram sarki tashi ku gana dare da Allah mai barci dan karka bari rodin shedan ya saka jin yanci ka dinga kirarin dare mahuta ba wa kaji ka tashi ka nemi yancin gobe kiyama kan kunci ka tuna duniya da lahira ba mai darajar Rasulullah amma Allahu ya ce masa ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan haka ya ce kuma ya aiwatar ba Rasulullah kamar guruciyarka na ce malam tumakan tsufa ka nemi kusanci da Allah tun kafin ka makaro ka bar nauyin barci don kwanciyar ka bari kwai nisa ka zauna lafiya da mutane don su ne shaidar ka bar kokarin birge mutane domin yin ka mace babu wanda zai zo ka barin ka don ya taya ka barci sake kowa ka riƙe Allah da manzona sallah a cikin jami'i kafin ai jami'in sallar ka ta yi ta zumunci ko ba ka yi ayyutinin aikin ka ka rinka yawan alkhairai ko ba kai za a yi wa 'ya'yanka abinda ka shuka shi za ka girbe ɗan uwana yau mai ta gabun ranar tunan silili ranar ba wani mai yanci sai Muhammadin Rasulullah zukata sun nisa